za ta so ni nima idan Allah duk daban da komai. Ina tsailali bai lungu-lungu da sakonan gari, hannu na dauke da koko ina ta zaga gari. Ba wai barar abinci nake mana shafura da sukari, abokiyar zama. To jama'a masu kallon mu da bibiyar shirye-shiryen mu a koda yaushe muna godiya. So a dai ci gaba da liking da sharing domin ayyukan musu din ƙara promoting domin gaskiya mun wahala akan aikin nan. Yauwa ga abal da nan. Barka da ku da warhaka da fatan kun lafiya. To aiki ne sabo wannan wanda mun kai. Muna son ya tafi bara da Allah. Muna so ya je bara sosai dan mu wahala sosai wajen shirya aikin nan dan ko shirya shi kuma mahaukacin nan ba karamin ɓata lokaci bane ba. Yauwa.